Maryam. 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 What? Ki tsaya fa na ce. Na ce ki tsaya. Za a ɗarma armen nan, za a ɗarma. Jira. Ina zuwa. Na ce ki saurare ni. Na ce ki salmame ni. Na ce ki saurare ni. Wait. Dai girman uwar. Wait. Jira. Yanzu uwarki sai ta yaji a kanki in na baki kika faɗa ruwan. Duk ga samari na. To jira. Na ce ki shiru mana. Ga samari yan kwalisa yan zamani. Ga aliji din nan yaron nan mawaki dan hip hop. Ga Hamisu Barekan nan mai zamani yanzu. Ga yaron na ce ki jira. Ya haƙuri. Dole da ke bi ke kike so ko to je ki idan na ba na ji kuna da kanku mata kun ce namiji ba dan goro ba. Bi ke ai yanzu na samu labari kaga ne inda kuke tare kuke ke inda kuke tare ai soyayya ga ka hure ma yarinya wani jini ba soyayya ga wani jini to wallahi yarinyan nan ba zan baka ita ba zan baka na ce ki fada Maryam kai ki fada Maryam to kinga kai in ya so na ce ki jira ku fada ruwa in ya so ɗan ruwa sai daura muku auren kinga ki fada ruwan nan fada ni sai in tada ki a bakin gaba fada mu hada ta can ba zan fada ba dan kutumar durin wa na fada ka je kai kuma ka auri wata